الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا قودي ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصادقا قومي الله دي ساكي بام دامر تي قبدا كراتوم أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا دمقرام مقوكا ونكاتري منا رقم الله سبحانه وتعالى أبن دزام فدي الله سا البركة أتكيشي idan ku manta ba satin da ya wuce mun yi da suratul anbiya yau za mu tashi insha Allah farkon suratul hajj yau muna 30 da watan jumadal awwal haka ne ko shekara ta 1440 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda daidai da 5 da watan 2 shekara ta 2019 miladiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan karatu mi Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu taqur rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un sura ce wadda madaniya ce surori madaniya mun yi bayanin su bayan khilaf na malamai wanda wace surori ne makkiya wanne ne madaniya aka tabbatar da cewa duk surar da aka sabko ta bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kaura zuwa madina kawai suranta madaniya sura kuma da aka sabko ta kamin ya kaura sunanta makkiya koda a makka koda a madina aka sabko ta indai bayan ya kaura ne ya komo sunanta madaniya saboda an samu khilaf da dama na malamai cewa wacce ce madaniya wacce ce makkiya kuma wata surar ba a makka ba aka sabko ta ba a madina ba aka sabko ta to kun gani sai aka ittifaki dai cewa duk surar da aka sabko bayan kaura sunanta madaniya duk surar da aka sabko kamun kaura sunanta makkiya to wannan sura suratul hajj sura ce madaniya kenan an sabko ta bayan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kaura daga makka zuwa madina ayoyinta 70 da wani abu ne na'am saboda akwai khilaf na malamai ala hasabin riwaya da qira'a kuma ko ne ya tabbata daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam wasu malamai suna ga ayoyinta 74 wasu na ga 75 wasu 76 wasu 7 wasu har da 8 ma ita dai wannan sura abinda take karantar da mu a hakamul hajj kamar yanda sunanta yake a cikin mawdu'i har ra'isi babban abubuwan da take karantarwa za ga hukumce na aikin hajj musamman kuma a yanzu da ake shirye-shiryen zuwa aikin hajj tazo daidai kenan kan yanayin mu ko daman tazo daidai kan yanayin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan sura zaka ga ahwal na ranar tashin kiyama a cikin ta kamar kiyamar gatanan a gaban ka tana kare zuciyar mai mumuni sannan kuma tana karantar da mu tauhidi tsantsan kadai na Allah subhanahu wataala ya zamanto tauhidul rububiyya tauhidul uluhiyya tauhidul asma wa sifat duka tana karantar da mu wannan sura za ta ba mu ahwal da dama na ranar alkiyama
wannan sura kenan abubuwan da take karantarwa a jumulce saboda hukumce-hukumcen aikin haji iya da muhimmanci ga alhazzai da yawa za ka yi mamaki in ka ce aikin haji kaga alhaji bai san ba kabli bai san ba ne yadda malam Bahaushe ya ce wani bai san ba me yake bata mai haji bai san ba me yake gyara mai haji shi kuma aikin haji kamar sallah ce kun san sallah akwai abin da yake bata ta akwai abin da yake gyara ta akwai abin da in ka yi shi kuma sai ka yi wani abu ka gyara kamar kabli da baki to haka su ma akwai wasu abubuwa da ake cewa mahzurat alhajj wanda in alhaji ya yi su sun ka suka so na farko ka san in ka kuskura kai ɗaya daga cikin su to hajin ka ta lalace sai wani ka je kallon gari ka ci abinci ka ci kaza da shinkafa ɗaya in kai a cikin su yana da muhimmanci kenan alhaji su koye su su san menene wanda in dai kai batta jin gyara shine premier group na lizantardi abubuwan da aka hana na alhaji yayi dozin group shine alkismu tsani na mahzurat su in kai su bai taba ba hajin ka bai taba ba umarar ka amma shari'a bata dauki ba wannan abun kai kana tsammanin abu ne na shari'a kai to shari'a bata dauka ba saboda iya cikin mahzurat cikin abubuwan da aka hana ismi na uku na karshe to su ne in kai su in kai ɗaya daga cikin su zaka iya musu kabli ko ba'adi kuma kablin su da ba'adin su ba sallah bace zaka yi a'a sabar rago ne zaka sai aka yanka a ba wani a'a ai ta akai a ci da ɗan makka akan Allah ya ji ba ta ba Allah rama an gane da kyau ko to irin wannan abubuwan ya kamata duk mani ya ci duk wanda ya tashi niyya zai ta aikin haji ya kamata ya ci karatun aikin haji saboda abu ne musamman wannan na farkon wannan in ka kuskura kai wani ɗaya daga cikin in aka zauna maka su ɗaya in kai shi ke nan baka da haji kawai ka rako mutane kun shi kallon gari to wannan sura tana karantar da mu wannan abubuwa insha Allah sannan kuma bayan bismillahirrahmanirrahim Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ya ayyuhan nasu amun urida bihi khas Allah ya ce ya ayyuhan nas ya ku mutane gaba daya he aka ce taqu rabbakum ku ji tsoron ubangiji ubangiji me yasa ba a ce mutane da aljanna sai aka ce ya ayyuhan nas alhali mun sani da mutanen da aljannin duka an halice su dan su yi mine dan su yi mine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa ciba irin nan na aljani da mutum sai dai dan su munubuta eh da yawa zaka san ce mutum da aljani shi ko ba haka ba Allah ya ce wanda aka fara wani wa ma khalaqatul jinna aka fara wani to ku sani akwai wata hikima a nan gurin wanda take yi dace duk yanda ayatul qur'ani tazo fassara ta yanda tazo ka san hikimar ko baka sani ba fassara ta yanda Allah ya ce Allah ta yi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ban halicci irin nan na aljani ba da irin nan na mutum illa liya'budun sai dai dan su mun bauta ma uridu minhum min rizq ba na bukatar wani arziki wa ma uridu an yut'imun kuma ba na bukatar su ciyar da ni inna Allahu huwa ar-razzaqu quwwatul matin kenan arzikin a gurin Allah yake ya dauka ranci sai mu duba mecece hikimar duk cikin Qur'ani kun san su aljannu sun yi mu ƙarfi sun yi mu gudu kuma inna hum yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna inna hum yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna suna ganin mu da shi aljin abul jin kin da shi da kabilar shi suna kallon mu yanda kun mu ganin su iya shiga cikin jini yayi gudu ya raya maka abubuwa da kai baka gani an gane ko duk sun yi mu wannan abun to ku duba duk cikin Qur'ani duk inda Allah subhanahu wa ta'ala zai kama zai faɗe su zai faɗi irin mutum da aljanni ungurin na wani ƙarhi ne da wawanci
da kawai shirme ya ta ji haka nan sai an fara fadin aljanna na a janyo hankalin shi a jakunan shi amma gurin in na hankali ne lura za a tsaya to mutum ake fara baki Allahu Akbar misali kamar inda Allah ya ce kun ga anan wa ma khalaqtum mi aka ce jinna wal insa sai aka fara fadin aljanu don kaurin kansu ko aka nuna musu ba halice ku hode sai da ku bauta aka ce da mutum dan saboda mafi yawan su daga cikin su butuli ne wuta za su su ko mafi yawa daga cikin mutane in dai al'ummar mu ce ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aljanna za su insha Allah to ku duba inda Allah hallau ya ce ya ma'asharal jinni wal insi ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfidu min aqdari samawati wal ardi la tanfuruna illa bi sultan anan minene ake fadawa ala rabbikum atukaddi anan kun ga karhi ne ake fadawa an tattara mu an tattara mu to wa zai tsere mun sani sai ku suna da karfi sai in a wani guri ne sai iya tserewa ko ba sa iya ba tserewa duk gudu yaya ibrahim ibn al-jinn ya ce ma suleiman ai mun yi ai bayani a baya da annabi suleiman ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qala ibrahim ibn al-jinn ana atika bi yace mishi ni zan kawo maka shi kamun ka tashi daga wurinka mu kuma san annabi Suleiman bayan sallar alfajr yake zama a kursi din shi in ya zauna kan aikace aikace kan shari'a kan hukunci hukunci sai bayan azhar bayan sallar alfajr sai bayan azhar ya tashi kusan la asar in ya sallar azhar kusan la asar sai ya tashi kamun wannan lokacin yace zai je ya kawo gadan zai ji ya kawo ku duba nisan gurin daga Palestine zuwa Yemen annabi Suleiman yana Palestine ita tana Yemen zai ji ya kawo gadan kuma yace ni qawiyun aminin ne mai karfi ne zan dauko shi yanda yake amintacce bazan gilgiza shi ba dan gadan kusan a ce na gol ne gaba ɗaya da diyama bazan bata shi ba da balle har yanzu ne wa qala alladhi indahu qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana kabla an yartada ilayka mun ga khilaf din malumai akan wannan aya wasu suna ganin Suleiman kin nema kanshi da aljannin yace mai kamun ka tashi daga wurinka daga ni zan kawo ma sai ya kalle shi yace to ni kuma na iya kawo maka shi kamun ka daga kanka kalle ne su kamar do shi Suleiman in shi da kanshi da ikon Allah ilmun min alkitab addu'a ce ta ubangiji akwai malaman da suka faɗi haka ne wasu malamai suka ce a'a wani aljani ne daban to duka a kala kullu hal wannan abun ne yake nuna mana iya nuna mana cewa karfi gare su kuma gudu gare su kuma sun iya abubuwan da dan adam bai iya ba to duk gurin da ake nuna irin wannan bishin dagai amma ba hankali da nutsuwa Allah subhanahu wataala sai fara kiran aljani to kana ce mu amma ku duba nan gurin sai Allah ya ce kul inji ko inji ta aljannu za su hadu su yi tunani su kawo kwatankwacin aya daya a cikin wannan Qur'ani nan ilimi ne mutane suna gaban aljannu sai ce la ya to ba su isa ba su kawo wannan misali to wannan walau kana ba'dhum bi ba'dhin li ba'din zahira ko da shashin suna taimaka ma shashi wannan duka dan mu gano cewa aljannun suna da karfi suna da gudu suna da abubuwan da dan adam ba zai iya ba su suke to anan gurin Allah subhanahu wataala
dan hikimar shi al-khitabul linnas khitab din da yana mutane ne ba na aljannu bane sai ya kira mutane kadai akan mun sani cewa da aljannun da mutanen an halice su gaba ɗaya dan su yi bauta da aka ce ya ayyuhan nas ya ku mutane kun ga nan gurin magana ce ta gaba ɗaya to amma da kowane mutum ake a ba da kowane mutum ake wahayi a dankin ma ba da kowane mutum ba ki ana nihin mukallafi mukallafi wanda aka dora mai aiki da shi aiki ba baligi ba a cikin kitabul ahadari ba ta yi ba awwal ma yajibu alal mukallafi farkon abin da ya wajaba akan a mukallafi yace ka ce baligi ta yi awwal ma yajibu alal baligi ba haka bai ce ta yi awwal ma yajibu alal mukallafi farkon abin da ya wajaba akan mukallafi wane ne mukallafi shine baligi mai hankali in kace baligi to ka dauke hankali kenan mahaukaci ma in dai baligi ne ya wuce a kan shi to kaga abun ba haka bane ba awwal ma yajibu alal mukallafi horkon abun da ya wajaba akan mukallafi zakati ko kuma kace horkon abun da ya wajaba akan baligi mai hankali in duka kake so ka kawo su amma kaga ce horkon abun da ya wajaba akan baligi kan shiru ka rake na'am eh saboda akwai baligi wanda bai da hankali akwai baligi mai barci ya barci shi kuma an dauki alƙalami har sai ya tashi inda ba da gangan bane ba ka'ida ce fiqhiya ake cewa al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf mai barci an ɗo wanda bai barci kuna daki dai kuna barci da mutum ka tashi sallar asuba to kai mukallaf ne an dora ma ka ɗo ka tada shi dole ka tada shi kuma kaka kosa kai da cewa nayi ta tada shi kullu bai kullu yana tada shi annabi nuhu shekara 1000 yayi ba iya ba 50 yana kira duk ko da yaushe ka tada shi kai ka samu ladan zakai tai kawai kai ma Allah ya dora ma mukallaf ala ghairi mukallaf an gane da ke ko to wannan shine an ce ya ayyuhan nas ya ku mutane gaba daya ana kiran gaba daya amma urida bihi khas ana nihin al mukallaf المكلف شيني بالغي مي هنكلي علامه البلاغه تا نمشي guda uku ko yayi muhalki yana tara da mace har ya zubda mani ko gashi ya huto mishi a gaban shi da hamata ko kuma ya shekara 15 duk kowanne yazo kamun kowanne ya balaga akwai khilaf na malamai suna ga 12 ce shekara wajen shekara wasu kace 17 wasu kace 18 su dai sun hada akan 15 in dai kai 15 din ta fara zawa to daga ran nan aikin ka ya hau kanka an fahimta da kyau ko alamal balaga na mace kuma guda hudu da wannan ukun da muka zana da haila daga haila ta zo mata ta balaga duk abin da ta yi a kanta to da su ne nan Allah yake ya ayyuhan nas ya ku mutane kenan al-mukallafun sai Allah ya ce mi ittaqu rabbakum ji tsoron ubangijin isi al-wuqaya bainakum wa bain adabir rabbukum ku sanya tsari tsakaninku da azabar ubangijinku kage Allah subhanahu wataala ya ja kunnan mu ya ce mu ji tsoron shi to sai mu ba sharatan wata aya ta zo dan a tuna mu abinda in mu ji tsoron shi fa abinda yake gaba sai Allah ya ce inna zalzalata sa'atin shay'un 'azim Allah da kanshi ya ce da kanshi ba yace gilgizan nan ta tashi kiyawa raurawa rigicin nan da za a tashi ka shay'un 'azim babban abu ne Allah ya ce babban abu ne ba to ya mu za mu ce kuma inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim gilgizan nan ta tashi kiyama rikicin wannan shay'un 'azim babban abu ne idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha sami gaba bi anna rabbaka awhadaha yawma idhin yasduru an-nasu ajdatan li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah Allah yace idza zilzilatil ardu zilzalaha lokacin da kasa ta girgiza aka girgiza jama'a wa akhrajat al-ard athqalaha kasa ta hudo tun nauyin da yake cikin ta sai an hudo shi mutun ya rubuta ya rikice ya rasa inda zai sa ran shi wa qala al-insanu ma laha
irin nan mutum zai ce menene ya samu me ke gare ta yawma idin tuhaddithu akhbar ai mun yi bayanin muraqibun al-arba'a ko guda hudu wanda in ka tsere musu sai ka je kai abin da kake so ai kasa tana daga cikin su domin duk abin da kai a saman ta ga mu Allah kamar madubi ne kamar video ce daukan ta daukan ka take kawai in kana so ka je kai wannan ka je kai inda babu ida ita ce ta hudun ko na farko muraqabatul malak malaika na biyu muraqabatul la azza wa jal na uku muraqabatul ard ko na hudu shine muraqabat jikin ka wannan wanda za su faɗi ma al-yawma nakhdimu ala afwahihim al-yawma nakhdimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun wannan abubuwan guda hudu sune za su gaya ma Allah abin da kai in baka so a gaya ma Allah to sai ka koye musu ka je kai abin da kake so kasa tana daga ciki ko wa qalal insanu ma laha yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awqa laha yawma idin yasduru an-nasu ashtatan ranar da mutane za su hudu madaidaita li yarau a'malahu dan su ga ayyukan su wai kutuba Allah ya ci man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wanda ya aiki kwatankwacin kiyashin zarra dan kankanta ido bai gane shi kiyashin zarra kamar mikrob yanzu kana iya ganin mikrob baka iya gane ko kwatancin wannan kai abu na alheri sai ka gaishe ran akiya to wannan yanayin Allah yake tunatar da mu wajen mu shi tsoron shi yake tunatar da mu yace shay'un azim sai Allah ya ci gaba da cewa mi yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'ati amma ardat wa tadau kullu dhati hamlin hamla tazhalu kullu murdi'atin amma ahda'at duk wata mai reno za ta manta da abin da take renan wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha duk wata ma'abuciye ciki za ta yar da cikin nan nata wata rannasa sukara kaga mutane suna su wa ma hum bi sukara alhali ba su bane suke na sun sha giya walakin azaballahi shadid azabal Allah ce mai tsanani yawma kin wannan da Allah ya ce ta rauna ha ranar da zaka ganta ranar da za a yi duka wannan gilgizai wace rana ce ita ce ranar karshe na duniya ko kuma ranar tashin kiyama ranar farko na lahira kamar yadda malumai suka faɗi a cikin tafsiri wasu malumai suna ga ranar karshe ce ta duniya za a yi wannan za a yadda hamlikin a yadda mai shayarwa da yadda abin da take shayarwa kuma nan gurin tazhalu kullu murti'atin duk abubuwa a shari'a a larabci duk abubuwa wanda mata kadai suke yi kamar reno kamar shayarwa kamar haila kamar ciki wannan duk abubuwa ne wanda sai mace take yi ko maza ba su yi to a ka'ida ba sai an sa ta ba ba sai an sa ta ba haka ce larabcin ana iya cewa hamil mai ciki ba a ce ba hamilatun ana cewa murdi'in mai shayarwa ba sai an ce murdi'atin ana iya cewa ha'id mai haila ba sai an ce ba ha'idatin ka'ida ce ta larabci to amma anan sai abun ya zama to aks sai Allah ya ce mine kullu murdi'atin maimakon a ce murdi'in sai aka ce murdi'atin to me yake karantarwa iya karantar da mu cewa wai a yanzu tana shayin nono tana shayar da dinnan ta zata manta da shi ba wai in an ce murdi'in mai shayarwa kenan ta iya shayarwa ko Allah din nan ta iya gida to murdi'atin yanzu ne ga tana tana shayarwa zata yi ta kanta ta yadda shi shine balagar anan ta tafsiri da ake so a gane in an ce hamilatin mai ciki yanzu tana da ciki in an ce hamil mai ciki ta iya daukan ciki haka ake ne an gane ko kenan nan tintin din nan da Allah ya sa balaga ce ta karshe cewa yanzu mai tana shayarwa zata yadda wato da kullu zati hamlin hamla duk wani mai ciki kuma ta yadda cikin ta
kun ji gurin to nan malaman da suka ce cewa ranar karshe ce ta duniya za a yi haka hujjar su akan malaman da suka ganin cewa a'a ranar farko ce ta alkiyama hujjar su ta yi karhi saboda me yasa wannan hujjojin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ita ranar kiyama in aka hadu akwai ayoyi da yawa wanda suka bayani da ku ayoma ayoyi da yawa wanda Allah subhanahu wataala yake gaya mana ranar kiyama irin yanayin ta yawma ya abdu zalimu ala yadihi dai kenan yawma tafiyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fi kenan wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burzatil jahim lil gawin uku kenan kuma za su dinga kiran figura halaka halaka Allah ya ce musu mi la tadru li yawma zura wahida wa du'u suran kathira wannan kenan halau kuma yawma yafirru al mar'u yawma yafirru al mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'nun yughni to kun ga wannan ayoyin da aka saddaro gaba daya na ranar kiyama su suke nuna mana cewa ashe yawman wanda Allah ya fadi a cikin nan na yawma ta rauna haƙin shi ma ranar kiyama ne tunda kowanne yawma ta zo Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi rana ce wanda mutum zai guje ma dan uwan shi na jini dan uwanka na jini bintin kau zaka tsere ka bar shi wanda kana iya tare mai halaka ka guje ka bar shi wa ummihi ka guje ma uwanka wa abi ya guje ma baban shi wa sahibatihi wa bani ya tsere ma matar shi da iyan shi wa fasilatihi allati tu'ida jama'a shi wannan da suke karfa shi gaba ɗaya ka tsere kai ta kanka kake me aka ce yawma rana kenan kuma Allah ya ce yawma ya qudi addul zalimu ala yadayhi ya laitani ala yadayhi yaqulu ya laitani takhattu ma ar-rasul sabila yawma ya abdul zalimu ala yadai ranar da azzalimi zai cize ya kashi kashi daga kaga mutun ya cize ya tsami yake nunawa na dama mi zai ce ya laitani takhastu ma ar-rasul sabila kai tuna daman na bi tabarkin muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace ya wailata ya kai tuna ya halaka laitani lam attakhin fulanan alila daman ban kama bawani majibincin al'amarina ina masu cewa an ce muku annabi ya ce ku ce ai wani ba haka yake za a ce muku qala Allahu qala ar-rasul a kun kawai sai radin kan kitabur raz sai abinda malam wani ya ce zaka zo ran kiyama Allah yana cewa ka ce ya wailata laitani lam attakhil fulanan halila kai tuna da mun ban kama ba wani kuma akwai tare a cikin jahannama a ce a ba malam wani bane ba ku ku ji wa kaza za mai kaza yace kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati wa anhaakum 'anil munkar fa ati a dinga tsinanne ne ya tsakanin su a cikin jahannama su dinga cewa ya Allah wannan wanda suka batar da mu agwainahum kama gawaina su kuma su tabarra'ana ilayhi Allah ka batar da su ka limka musu azaba Allah ka a ce ku duka dai a cikin kuki saboda haka nasiha ta karshe kada ka kuskura ka sa biyayya Allah akan biyayya wani mahaluki kowane ne shi kowane ne shi in aka ce ma Allah ya ce to magana ta kare biyayya Allah ita ce gaba a kowane ne Allah ake bi ba wani ba ake bi mi Allah ya ce mi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abubuwan dan gaba ɗaya gurin shi zamu koma babu zancen ka sa biyayya wani a tare da wannan ya kasance kun ga ko mala'ika ko annabi Allah bai yarda ba a mishi bai bauta yace la malakum muqarrab wala nabiyyun mursalun ba wani mala'ika ba makusanci ko wani annabi wanda Allah ya aiko duk wanda ya shirka sai Allah ya karya mai baya jewa shi wuta wala yamurukum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba ayya yamurukum bi
shin Allah ya umarce ku da kafirci bayan ku musulunta? Babu abin da Allah baya so illa kamar shirka. Duk abin da za a yi ka kuskura ka zama mushriki ya kai bawan Allah. Duk abin da za a yi kada ka kuskura ka zama mushriki. An gane wannan ayat da kyau ko? Sai Allah ya ce mene? Wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmi wa yattabi kulli mun yi da fasara yawma tarawna hatta zahal kullu murdi'atin amma arda'at wa tadhabu kullu dhati hamlin hamlaha yace wata ranasa sukara za ka ga mutane suna su suna maye kangadi duk an rikice wa ma kun bi sukara alhali ba su bane suke to wannan hujjojin na ayoyin na biyu wanda aka zano ayoyin wannan na ahwal na ranar kiyama su suke nunawa cewa al-qawlu sani ita ce babba babba kuma sun dogara akan wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ku hudu takardun da aka rubuta usually fi sahih al-bukhari hadisi ne ingantacce a cikin bukhari hadisi na 6529 da hadisi na 6530 wannan hadisan ga yanda suke kowa ya duba al-hadis al-awwal bukhari rawaito shi an abi huraira annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yace awwal man yudu ayyamal qiyamati ahdam harkon wanda za a yi kira ranar kiyama shine annabi adam an yi rigim an shiga wani irin yanayi sai Allah subhanahu wataala ya yi kira adam wataraa dhurriyatuhu sai zuriyar shi su kirim ana saukaran shi me za a yi fa yuqal hadha abukum adam sai a ce wannan shine baban ku adam fa yaqul in Allah ya kira shi sai ya ce labbaika wa sa'adai na amsa maka ya Allah fa yaqul sai ya ce akhrij ba'atha jahannam min dhurriyatik ka hudda rabon jahannama daga cikin zuriyarka to nan ne ba bayanin a ranar kiyama ne za a yi ko kuma a wani rana Allah ya yi kiran ana cikin rigifin wannan Allah ya kira annabi adam ya amsa mishi sai Allah ya ce ma annabi adam hudda rabon jahannama daga cikin zuriyarka annabi adam fa yaqul ya rab kam akhrij yace ya ubangiji nawa za a hudu fa yaqul sai Allah yace akhrij min kulli 199 ka hudo daga cikin kowanne 100 ka hudo 99 a zuwa ma jahannama dai zai tai aljanna a cikin kowanne 100 to wannan hadisi na farko kenan hadisi na biyu shine akhrij ba'd jahannama shine ko قالوا يا رسول الله انا ليت فقالوا هي سيتي يا رسول الله يا ما ايكن الله اذا اخذ منا من كل 199 فماذا يبقى منا اذا aka hudda 199 a cikin kowanne daga cikin mu daya zai shiga aljanna to wane ne zai saura ya ma ايكن الله قال sai annabi yace inna ummati fil umam ka sha'aratil bayda fi thawr al aswad kusami al ummata a cikin al ummomi kamar sha'ara gashi ne fari a cikin kwatar rako wannan thawr sa baki a kawo sa baki a dora gashi na fari kawai ita ce al umma annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yana hakurkurta mu saboda abun zai halle zai tada mana hankali abun ko da yaushe zai mumuni zuciya sai ta karaya wannan hadisin farko ne to ku saurari hadisin na biyu jiye ta karbe karanto mu yace hadisi na biyu shi ma rawahu bukhari ya rawaito shi wa muslim buhari ya rawaito shi da lamba 3348 muslim ya rawaito shi da hadisi na 222 shi kuma an wane ne abi sa'id al-khudri hadisin abi sa'id al-khudri ne radiyallahu anhu yarda Allah tabbata a gare shi yace mi sallallahu alaihi wasallam daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallama qala lalle annabi yace yaqulu allah ta'ala allah zai ce ya adam ya kai adam
labbaika wa sa'adai. Sai Adam yace labbaika wa sa'adai dan amsa maka ya amsa maka wal khair fi yadai duk alkhairi zuwa gare ka yake. Fa yaqulu sai Allah yace ma Adam akhrij ba'athan nar. Akhrij ba'athan nar ya Adam hudura ban wuta. Hudura ban wuta. Kala sai annabi Adam yace mi wama ba'athun nar menene raban wutan ya Allah. Kala sai Allah yace mishi kun shi hadisin nabi to ba karo bane suka yi. Allah zai ce mai a wannan hadisin na ibnu na abi sa'id al-khudri min kulli alfin 999 a duk cikin mutum dubu za a hudda 999 su shiga wuta ɗaya shiga aljanna. Ya kushe shi wancan hadisin na farko. Malumai sun yi bayani da yawa a cikin hadisin wannan guda biyu. Ba su yi karo ba. Wasu malumai sun ba da bayani a kan adadi ne la'alla a cikin al'umma annabi Muhammadu ne mai ɗarin ɗaya shiga aljanna kuma a dukkan duniya dubu ɗaya shiga aljanna. Akwai malumai da yawa dai malaman hadisi sun yi bayani a kan jama'a hadisan. Saboda dukkan hadisan sahihai ne. Sai mi kuma gaba. To a wannan gurin ne daga Allah ya gaya ma annabi Adam haka nan fa indahu a wannan gurin yashibu sagir yaro karami wanda ya mutu dalla karami sai ya gurgura dan furgici dan tsoro kudu ba ku gani mana a cikin mutum dubu ɗaya zai shiga aljanna sai an hudda dubu a sa ɗaya aljanna to shi ne yaro karami wanda aka ya mutu yana karami sai gashin shi kuma farifat. Allah ya ce yawman fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wuldana shiba. Allah ya ce ya za ku tattaquna za ku ji tsoron in kafartum in har kuka kafirce ma da ranai da ta yaj'al al-wuldana shiba yake sanya yaro ya koma gashin shi koma bari fat to tsoho kuma da me zai koma wanda daman da gurgura ya mutu gashin abdiga zai koma furmi ne yaro ya koma furbura daga an wadi ma annabi Adam wannan magana cikin mutum dubu 999 wuta sai zai shiga aljanna. Sahabbai su ma hankalinsu ya tashi lokacin da annabi yake gaya musu wannan bayani fa inda idhin yashibu sagir sai ya ce mi kuma watada'u kullu dhati hamlin a wannan lokacin ne kun gani wannan magana tana karfafa magana ta masu tafsiri na biyu wata dau kullu zati hamlin hamlaha duk wata mai ciki zata yar da cikinta duk abin da yake ciki zai zube wata ran nasa sukar kaga mutane sun fara su ambu magana ta kare baka san ba ina zaka a wannan kake ina zaka nemo dubu su shiga wuta kai ka shiga aljanna kun san abin abu ko tashi hankali wama hum bisukara ba su bane suke ba giya ba suka sha walakinna azaballahi shadid azabal allah ce mai tsanani. Annabi da ya gaya ma sahabbai haka kalu sai suka ce ya rasulullah ya ma'aikin allah wa ayyuna dhalikal wahid wane ne ɗayan wannan wane ne sun tabbata magana annabi gaskiya ce wa huwa sadiqul mai gaskiya ne abin gaskatawa suka ce ya rasulullah wane ne ɗayan wannan to annabi yana da a wani hadisin nan gurin a wata ruwaya yana da usulubi na da'awa annabi sai tashi shiga gida hankalinsu ya jo suka rikice suka rude hankalinsu ya tashi suna so su ji labarin wannan ai labarin tashi kiyamata da hankalin mutum gare shi annabi da ya huto sai ya ce musu albushirunku fa inna minkum rajulan wa min ya'juj wa ma'juj alfan daga cikin ku za a dau mutum guda akwai wasu diyan adam wanda ake ce ma ya'juj wa ma'juj mun yi bayanin sa nan kuma a dau dubu a cikin su su ma bani adam za a dau dukkansu kuma kahurai ne mun yi bayaninsu a cikin alamatu sa'atul kubra alamomin tashin kiyama na karshe inda Allah yake cewa cikin Qur'ani wa hum min kulli hadabin yansulun wanda da ko ina za su yi ta kullawa daga an masa wannan katangai wanda za su isko wani ruwa na gaban ya isko ya sha ya wuce suna sha teku
na karshe in yazo sai ce kana muna ma nan da kamar da dawai ruwa an yi ruwa ko shigar arrika su ku sune sun shenye su gaba da mutane su hausa dutse mun yi tarihin su a gaba daya ko to wannan sune annabi ya ba mu albishir daga cikin su dubu daga cikin mu daya sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadi ina rantsuwa da Allah da hannuna yake a raina take hannun shi sai ya ce mine ni ina fata ina kamna ku al'ummata ku zamanto ɗaya daga cikin hudun yan aljanna a raba yan aljanna hudu ɗaya daga cikin hudun gaba ɗaya al'umma annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ga wannan magana sun ji dadin ta sun ji dadin ta sabai suka ce fa kabbarna alhamdulillah suka yi kabbara suka gode ma Allah Allahu akbar annabi da yi wannan fa qala yace kuma me sulus ahlul janna ni ina kamna ina roko gurin Allah ku zamanto sulus daya daga cikin ukun yan aljanna da farin yace enkar daya daga cikin hudu yanzu kuma yace ni enciyar daya daga cikin ukku sai yace mine fa kabbarna muka yi kabbara muka gode ma Allah kuma annabi yace mi fa qala yace mi nisfu ahlul janna kun ji inda magana ta yi annabi yace ni ina kauna ku zamanto rabin yan cikin gidan aljanna rabi da rabi dukkan al'ummomin da suka huce sune rabi mu ne rabi insha Allah Allahu akbar rabi a cikin gidan aljanna yace ina kauna ku zamanto rabin yan cikin gidan aljanna yace fa kabbarna muka yi kabbara muka gode ma Allah subhanahu wataala sai annabi yace ma antum fil nasi illa كشعرت السوداء في جلد الثور الأبيض أو كشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود كل ما عند النبي كقتم تامو دسورة الأمم دسورة الدنيا yace ku al'umma ta fa ba komai bane cikin mutanen duniyar nan gaba ɗaya da Allah ya halitta yace ka sha'aratu sauda'i kamar gashi ne baki fi jildi thawr al-abyad a cikin jikin afatar takarkari bore dan gashi baki dukkan mummune al'ummai in aka gwada yanayin yanda duniya take tun daga farko har yanzu kun gane adadin ko ba gane ba mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar gashi ne daya a cikin katan sa hori ga gashin wannan kawai mun adadin mu kenan kaga dole ya samu sahorin ciki kuma mun ma sahorin ciki mun ji dadi au ko kuma ka sha'aratul baydai ko kuma ka farin gashi ne fi jildil thawr al-aswad a cikin bakin takarkari dukkan sun dai iya kowanne yana gudawa gashi daya ya zamanto baki ne a fata takarkari baki ne a fata takarkari hori ko kuma hori ne a fata takarkari kwatance ne duka akan wannan yana nuna mu cewa ashe in ka duba al'ummomin da suka huce da yanda za a yi duniya a gama da ya juja kuma juja ta dukkan gaba daya ashe mu ɗan kaɗan ne mu ɗan kaɗan ne kamar gashi ne ɗaya kawai a jikin takarkari hori ko baki Allah kai mu aljanna amin Allah ya sa mu cikin yan aljanna wannan shine dalibai limi sai ku duba sauran hadisin ku duba ku yi bayani shi akan shi insha Allah wannan yana nuna cewa insha Allah annabi kamar yanda ya fadi yanda yake kauna rabi da rabi ne zai rabi al'umma shi rabi sauran al'umma a cikin aljanna hadisi na farko suna ana ga a cikin al'umma shine da yake garin wannan a hadisi na biyu kuma ana ga akan duniya ne da yake dubun gaba daya wallahu ta'ala a'lam sai Allah ya ce wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi wa yattabi'u kulla shaytanin marid daga cikin mutane Allah ya ce man yujadilu fillahi zaka ga mutun yana jayayya a cikin sha'anin Allah bighairi ilmin ba tare da ilmin komai ba ya dinga jayayya akan abun Allah hukumce hukumce na Allah ba tare da ilimi ba wa yattabi kullu shaytanin marid ya dinga bin dukkan shaydan abun korewa daga ramal Allah wanda ya murtad ya koma ya butulce ma Allah subhanahu wataala
shi kuma shedan daman Allah subhanahu wataala ya kulkule mu kada mu bi shi kada mu kuskura mu bi zai batar da mu ku duba tarihin lokacin da aka halicci annabi adam Allah ya halicce shi ko ku duba gogormai da aka yi tsakanin shi da shi da shedan hal Allah ya fitar da su gaba daya daga cikin aljanna ku je ku zauna a ce a duniya fiha tahayuna a cikinta za ku rayu a cikinta za ku mutu kuma a cikinta za a tada ku a muku hisabi ranar alkiyama aka furtsuko su gaba daya to saboda haka duk wanda yace zai bi shedan bi gairi ilimin ba tare da ilimin komai ba iya jayayya cikin tauhidi Allah baya so kace ba haka bane ba to har kullum abinda ake so ko da malamai kaji sun yi sabani ba yawan jama'a bane ba gaskiya menene mizanin da ake auna gaskiya hujja ba tare mutane ba ai di yawa daga cikin mutane ba su sani ba yanzu hadisin da muka yi ya yake di yawa daga cikin mutane irganiya ce kawai suke ku je malam ko yace innar rududu ka dan suke fahimta ka dan suke ganewa saboda haka kuwatul hujja itace a mizani na auna gaskiya da ƙarya ƙarihin hujja qala Allahu qala Rasul Allah ya ce annabi ya ce shine ƙarihin hujja duk abin da ya huce wannan to huje shi mai ramni ce mizani na auna gaskiya da ƙarya ba taro bane ba taron mutane bane a ƙarihin hujja ne qala Allahu qala Rasul amma za ga suna jayayya a cikin sha'anin Allah subhanahu wataala diga ilimi ba tare da sanin hukumce na addini ba in an ce ilimin anan din yana nufin hukumce na addini ba ba iya nufin ba hukumce ko ilimi kawai ai su suna da wani ilimin su wanda suka tayi da shi ko Allah ya ce falamma ja'atum rusuluhum bil bayyinati farahu bima indahum min ilmin sai su shi a ganin shi wannan abun bayyaiwa kamu masu daukan tabi'a a wannan kaza ne wannan a hankalce su aiki suke kawai da hankalce to shari'a batta saba ma hankali salim ingatacce duk abin da ya saba ma hankali ingatacce ba shari'a bace shari'a ta zo daidai hankalinmu kuma shi Allah da ya halice mu shi ya san daidai hankalin namu amma abin da ya kamata mu yi shine mu bi mazhabi na salafus salih managarta ingatattu wanda suka huce sai Allah ya ce mi kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudillu wa yahdihi ila adhabis sa'ir kutiba alaihi aida man an wajabta akan shi an rubuta haka ne annahu man tawallahu duk wanda ya jibinci al'amarin shaydan ya bi shi sai abinda shaydan yake bi fa annahu yudilluhu lalle zai batar da shi kuma ya hadihi ya shiryar da shi zuwa ina ila azabis sa'ir zuwa azaba ta sa'ir wuta kohohin wuta nawa ne sa'ira ta nawa ce ba mun zana su waran nan cikin ma da ciki jahannama lazza ustama sa'ira saqar jahim awiya shi dai yana kiran ka zuwa sa'ira Allah kiyaye Allah ya ga mu a wani guri yace inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis yana kiran jama'a shine kawai su zo su zama a cikin sa'ira kohohi ne na wuta in ka duba ita kamar albasa ce in ka bare kuma ga wata barewai cikin ma da ciki gulgudan zinubinka gulgudan gidan kasanka haka za a zaro su gangar fi amadin mu na mumaddada suna tahiya gangar wa mayukuni an gumaluhu idza taradda duke shi da abin da ya tsaurarauta ya aikata bai mai amfanin komi in yi gangaro wannan kwarin sai ya je daidai gidan shi gidan kasan shi tun daga can da aka ce kudu fa kullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dira'an fasluku sai azrash la hawla wala quwwata illa billah to kun ga irin wannan abubuwan haka qur'ani yake yazo bashiran wa nadira ya ba ku albashir ku ji dadi amma kun yi aikin kirki
kuma ya muku galgadi galgadi in kuka bude ma wannan aiki to eh dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk abinda kuma Ubangiji yace mu akwai alkhairi a cikin shi ka san alkhairin ko baka sani ba Allah ya sa mu yi aiki da shi ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu bamu sani ba Allah ka sanya wannan karatu zuwa so mu shiga mu aljanna gaba da Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu iko mun da komun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu iko guje mata komun dacin ta jama'a sun aiko suna bara adda ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkakatu ya Allah ka biya musu bukatun su na alheri ya Allah ka biya musu bukatun su na alheri ya Allah ka biya musu ka biya mana bukatun mu na alheri Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمينا منادي ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا تغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله